Ta masu sauraro, Rici ce ta zo muku da wani labarin mai suna Baƙuwarmu. Farkon labarin, ina cikin ɗaki na sha'awa ta dame ni, gashi kuma ni da budurwata mun yi faɗa ranar Lahadi, na ji momina tana waya da wata ƙanwarta, kuma tana da ɗiya mace sunanta Sa'adatu. A cikin wayan da suke yi na ji tana cewa ɗiyarta za ta zo Kano karatu a UK, wanda ke cikin garin Kano. Abu kamar wasa sai ga Sa'adatu a gidanmu, yarinya chocolate. Farin idanuwa ga muryarta me yasa namiji ya kamu da santa, ga nonuwa madaidaiciya ga hips ɗinta na jan hankalin maza. Mun shaƙu da ita sosai don a gidan ni kawai ne namiji, kuma ni da ita muna zuwa yawo a cikin gari muna dawowa gida. Wata rana ina ɗaki na kwance, burata a sama tana biɗan agaji, babu mai taimakawa, kawai na ji an shigo ɗaki na. Sai na ji ta kamo balls ɗina ta ce wow, Abdul gaskiya buranka akwai girma. Ga tsayi, na ji ta fara wasa da balls ɗina tana saka bakinta tana lashe min sosai. Ni kuma wani irin daɗi yana ratsa jikina. Kai gaskiya baƙuwar gidanmu ta iya shan bura. Sai da ta lashe min ita tas, ko ina ta lashe jikina sosai. Na tashi na kamo ta, na tura ta kan gado. Na kama ƙafarta na ware ƙafarta. Na ga bakin kan belin nan na durinta ya tashi sosai har wani zillo yake yi, ga wani ruwa da ya mamaye tsakanin durinta har wani santsi yake yi. Daga hannuna daidai kan belin durin na taɓa shi, na ji ta yi wani irin nishi. Na fara wasa da shi ina lailaya shi, na ruwan daɗi ya ƙara fitowa, ga nononta sun kumbura. Na kai burana daidai tsakanin nononta, ina tura burana a tsakanin nonon. Na sako da burana daidai kan durinta. Na fara wasa da buran nan sosai, burana kan doronta. Nan fa ta fara ƙoƙarin tura mata bura, amma ina abin ya ƙi saboda burin nata ba jinnu ɗan ƙarami ne. Na tashi na ɗauko wani man shafawa mai santsi, na shafa ƙatuwar burana da shi. Na kamo kanta na fara tura mata bura ina turawa, ita kuma ta fara ihu. Da zafi kai a hankali. Nan na rage ina yi mata a slow, a hankali burana ta shige cikin durinta gaba ɗaya. Nan na ji kamar ba a duniya nake ba. Na dage ina tura mata ƙatuwar burana, da ta daɗe tana neman durin da za ta ci. Ash kawai take faɗi tana nishi, ni kuma na dage buga mata watsu nake. Ita kuma ta buɗe ƙafarta sosai. Cinta kawai nake ina wasa da nononta da hannuna, ina soka mata bura ina tsotsa ɗayan nonon nata. Nishi take yi, daɗi sai ƙara shiga ta yake. Na daɗe ina yi mata kuma kawai nishi take tana wani ash ka ci ni sosai, ka tura min buranka sosai daɗi. Buranka daɗi, ni kuma na dage buga gwatsu kawai nake yi sosai, ina half fucking nata. Janaji ta ce yaya na ɗaga ni nima na hau kanka nima. Na zara burana daga cikin durinta, na ɗaga ta tashi. Na kamo burana ta ƙara tsotse min ita. Ta tura ni kan gado, ta hau kaina ta kamo burana, ta saka kan burana cikin durinta, ta fara soka min bura cikin durinta. Wayyo daɗi, ta dage ita ma buga min gwatsu take yi a kaina. Haka muka yi ta yi, kai gaskiya baƙuwar gidanmu ta haɗu sosai. Kullum sai na ci baƙuwar gidanmu. Bayan ko a cikin mu ya gamsu, ta ce Abdul ka san me? Na ce mata a'a. Sai kin faɗa. Ta kamo ni ta manna min kiss a bakina, sai da na ji wani shokin har tsakar kaina. Ta ce wallahi na daɗe ina tunanin ya za a aikaci dole na. Na ce mata ni ma haka wallahi. Na muka ƙara komawa muka rungume junanmu, muna yi wa junanmu kiss, ina tsotsar da tana tsotsata. Na saka hannuna cikin durinta, ita ma ta kamo burana, ko a cikinmu yana wasa da durin ɗan uwansa. A haka kowa sai da ya ƙara kawo ruwa. Kai gaskiya baƙuwar gidanmu ta yi daɗi sosai. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗaura. Ashe me zan gani haka? Mafarki ne ko gaske ne? Ikilima wace ce wannan? Me haka kuke aikatawa? Zambar suka yi suka rabu, kowanne na ƙoƙarin rufe jikinta, musamman nononsu da gabansu. Wata 8 kenan da aure na ni da Ikilima. Mun daɗe a wata unguwa kyalle su a cikin garin Zaria. Kamar yadda ka san al'adar Hausawa, in dai an ce amarya ta tare a unguwa za ka ga yara da 'yan mata har ma da matan aure maƙota suna ta kai kawo a gida. To irin wannan ne. Bai fi sati 3 da tare mu ba, na dawo daga wajen aiki sai na tarar da kayan abinci na miki buhun shinkafa, samobita, katon ɗin taliya da makaroni, indomi, ga mai jarka guda, ga kuma kayan shayi da dai sauransu. Abin ya ban mamaki, na tambayi Ikilima wannan kayan abincin fa? Ta ce Hajiya Zulfaha ce ta aiko da su. Wace Hajiya Zulfaha? Makociyarmu mata Alhaji Nasir.
Alhaji Nasir shahararren mai kuɗi ne, mutum ne mai taimako, don haka ita matarsa Hajiya Zulfaha ba a baya ba wajen alheri da taimako. Hajiya Zulfaha ba yarinya mace don za ta iya kai kimanin shekara 40. Mace ce kyakkyawa mai matsakaicin tsawo, fara ce sai kamar balarabiya, ga idanu dara-dara, ga gashi har baya. Idan ka ganta ba za ka ɗauka ta yi wannan shekarun ba, saboda tana da ƙira mai kyau. Kirjinta cike yake da nonuwa dumbil-dumbil, ga kuturi kamar na doki, ga ta da tudun duwawu, wanda sai ka ajiye kwandala a kai bata faɗi ba. Matan masu kuɗi kenan, an sha kiwo. Ikilima ta ce dama cewa nai bari ka dawo. In ka gani sai in je in mata godiya. Murna ta kama ni sosai. Na yi matuƙar farin ciki a matsayina na ƙaramin ma'aikacin gwamnati. An rage min wahala. Zan daɗe ban sai kayan abinci ba. Na ce wannan hidima haka, ai kamata yin mu je mu yi mata godiya. Duk yadda ka ce, in je Ikilima shine muka je gidan. Na tsaya a waje Ikilima ta shiga, sannan ta fito, ta ce Hajiya ta ce in shiga. Muka shiga muka tarar da Hajiya Zulfa a wani katon falo wanda ya sha kayan alatu. Tana zaune akan wata babbar kujera sanye da wata shadda marun. Fatar nan sai sheƙi take, matar nan akwai haiba da kwarjini. Muka nemi waje muka durƙusa ni da Ikilima muka fara gaishe ta. Hajiya ina yini ta ce a'a, ya za ku zauna a ƙasa, ga kujeru ku zauna mana, sai ka ce baki. Muka tashi muka zauna akan wata lallausar kujera. Bayan mun gaisa na ce Hajiya dama zuwa mukai mu miki godiya, mun ga sako mun gode. Hajiya Zulfa ta ce haba ai ba komai, menene amfanin makotakar. Da muka gama godiya na ce Hajiya za mu tafi. Hajiya ta ce to kai ka je, ni ka bar min yata Ikilima mu yi hira. Na ce to Hajiya, duk sanda ku gama ta taho gidan. Tun daga wannan ranar lokaci Hajiya tana yawan yi mana hidima iri-iri, banda ta abinci har ta wasu abubuwan na buƙatar rayuwa. Akwai wata rana da na dawo daga wajen aiki na tarar da irin wayar nan ta zamani mai suna Samsung Galaxy H6 ta bawa matata. Na yi matuƙar mamaki saboda waya ce mai tsadar gaske. Kuɗinta babban jari ne. Na ce gaskiya ina mamakin wannan kyauta Ikilima. Ta yi saurin cewa karfa kamance mijinta Alhaji Nasir mai arzikin gaske ne. Kuma ka san Hajiya Zulfa tana ƙaunar mu. Da kanta ma ta shigo ta bani. Wai so take mu dinga catin. Na ce ai abubuwan ne sun yawa. Yi tsaro nake ji ko wani tarko ne. In garan nan fa ta baki 10,000 ta ce ki bani. Banda wannan ga Ikilima ta datse ni da cewa ƙauna ce kawai, kuma ka san idan ka ji ana sato ka sa katsi ba baba ce bata ji ba. Ita fa Hajiya Zulfa mijinta wannan ba wani abu bane a wajen su. Mu da ba mu da shi mu muke ɗaukar sa kayan gabas. Na ce haka ne, to an gode. Hajiya Zulfa tana yawan zuwa gidana musamman idan bana nan. Ikilima tana gaya min Hajiya ta shigo. Haka ita ma Ikilima takan shiga gidan Alhaji Nasir wajen Hajiya. Ana haka ne wannan ranar na dawo daga ofis da wuri saboda kaina na ciwo, sai na tarar da kofar gida a kulle. To da yake jam lock ne, sai na sa mukullina na buɗe na shiga. Na yi sallama ba amsa ba, na kuma yin sallama amma shiru. Sai na ɗauka Ikilima barci take, don kar in tashe ta sai na shiru kawai na nufi ɗakin. Da na shiga falo sai na dinga jin wani irin nishi kuka yana fitowa daga cikin bedroom. A zuci na ce me ke faruwa ne haka? Sai na yi sanda na isa kofar bedroom na laɓe, sannan na leƙa. Abin mamaki Ikilima ce da Hajiya Zulfa a zindir akan gadonmu suna maɗigo. Hajiya Zulfa na kwance, Ikilima ta binne kanta a doron Hajiya Zulfa tana da tsotsar farjinta. Hannun Hajiya Zulfa na kan Ikilima tana ƙara danna cikin dorinta. Sai ihu suke, duk basu ma san na shigo ba. Ga kayansu nan a bakin kofa, ni kuma da na haka sai na sunkuya na kwashe kayansu gaba ɗaya na kawo su falo. Na ɗauko wayana na buɗe kyamara na koma ɗakin. Hakika suna cikin shauƙi, sun yi sharkaf da gumi. Hajiya Zulfa tana sumbatu tana wani irin kuka tana cewa Ikilima kin fi min Nasir, ke ce mijina kin ji? Wayyo Allah, daɗi sai kashe ni. Ikilima ni ce matarki, duk abin da kike so zan miki wanka, zan dafa miki abinci, zan sai miki mota. Ikilima zan kawo. Sai ruwa ya fara tsartuwa daga doron Hajiya Zulfa ya wanke wa Ikilima fuska. Bayan ta natsu sai ta ce to Ikilima yanzu kuma ni ce mijinki, kwanta in ciki, ke ma ki samu ki zubar da ruwan, kin ji yar gata. Kafin Ikilima ta kwanta suka rungume junansu suna shafe-shafe da tsutsar bakin juna. Sai na shiga ɗaki na tsaya a bakin kofa. Ashe me zan gani haka? Mafarki nake ko gaske ne? Ikilima wace ce wannan? Me haka kuke aikatawa? Sai da suka yi wata 'yar ƙara saboda firgita, sannan suka zabura suka saki junansu, kowace tana ƙoƙarin rufe jikinta da hannu. Na ce ku tsaya inda kuke, in kuma kun ki in tara muku mutane.
suka yi cirko-cirko a tsaye zindir. Na kalla Hajiya Zulfaha na yi salatin sannan na ce, "Dama Hajiya ke ce?" Na yi kamar a lokacin na gane ta. Na ci gaba da magana. Haba, shi ya sa mana. Sai yanzu na daina mamakin abubuwan da kike wa Ikilima. Ashe ta'asar da kuke aikatawa kenan. Kin samu yarinya ɗan ya shargab yar shekara 18 wadda bata fi sa'ar yarki ba, kina koya mata lalata. To na rantse ni ba zan yarda ba. Hajiya Zulfaha ta ta murya kamar za ta yi kuka, tana magiya, "Na roƙe ka da kai haƙuri." Tana dube-dube. Na san kayanta take nema. Sai na ce mata, "Kayanta suna wajena. Hajiya, idan kika ƙara motsi, na rantse sai na tara muku mutane. Zan baki kayanki, amma sai na gama abin da nake." Dama a wayana tana nuna kafin su kula, na ɗauke su a hoto. Hankalinsu ya tashi musamman Hajiya ta ce, "Ƙanina kai min rai. Wa za ka nunawa? Kaga ana ganina da mutunci a garin nan, kuma ina da 'ya'ya. Ni ko nawa kake so zan baka." Na ce, "Kawai saboda kina da kuɗi, sai ki dinga iskancin da kika ga dama da kuɗin kika yaudari Ikilima. Ita ma da yake iskanci ne a ranta, shine ta biye miki. To ban san kuɗin ki." Hajiya tana tsaye zumbur, hankalinta a tashe, tana nishi. Nonuwanta zundun suna sama da ƙasa. Ikilima ba baya bace wajen nono, amma sai na gana ta sun zama ƙanana akan na Hajiya Zulfaha. Babban goro sai magogin ƙarfe, kuturin nan ga duwawu tafkeke, fankaza, babban girki, gonar sama mai wuyar kai taki. Yau ga gonar a ƙasa. Hajiya da ta ji na ce ba zan haƙura ba, sai ta fara ƙwalla. Ta durƙusa tana cewa, "Na roƙe ka don darajar iyayenka ka rufa min asiri, kar ka kashe min aure, kar ka zubar min da mutunci." Au, hakan har wani mutunci ne da ke? Hajiya Zulfaha ta fashe da kuka, ita ma Ikilima ta sa kuka. Na rantse idan ba ku yi min shiru ba, zan tara muku mutane. Suka yi tsit sannan na kalla Hajiya Zulfaha na ce, "Idan kuna so in bar wannan abu tsakanina da ku, sai kun yarda da duk abin da na ce." Kafin in rufe baki Hajiya ta ce, "Ko menene mun yarda?" Ikilima bata ce komai ba, na kalle ta. "Ke baki ce komai ba. Kar ki ga kamar ina kare ki. Na ki hukuncin ya fi nata, dan ke ce babbar mai laifi a wajena. Dan tsabar iskanci ki kawo min gardiya har kan gadonmu, kuna yin maɗigo ko? To ki san da sani. Wannan magana sai ta kai har gidanku, kuma kin san babu musu saboda ina da shaida. Zan nuna musu hotonku har ma da bidiyon da na ɗauke ku kuna maɗigo." Da jin haka sai Ikilima ta zo gabana, ta durƙusa ta kama kafata tana magiya, "Don darajar mahaifanka, don mahalicci, kar ka nuna musu. Faɗi duk abin da kake so, mun amince. Idan ka nuna wannan hoton, ban san da wani ido zan kalli iyayena ba. Na yi ma alƙawari ba zan sake yi ba." Na ce, "To na ji, yanzu abin da nake so da ku." Hajiya Zulfaha ta katse ni, "Ka taimaka mana, ka ba mu suturar mu musa. In ya so duk maganar da za mu yi sai mu yi. Bai kamata a ce muna haka tsirara a gaban ka ba. Ka ga ya za a iya shigowa a ganmu. Wanda ma Ikilima matarka ce, duk da Hajiya Zulfaha jigidar take a gabana, sai da kwarjininta da haibarta suka yi min tasiri, dan ba sosai nake iya haɗa ido da ita ba. Ina kuma shakkar abin da zan faɗa mata. Haka na kanne na ce gaba da magana, "Zan ba ku kayanku ku saka, amma sai mun gama magana. In kuma kun ki, yanzu zan yi kuwa mutane su zo su ga ta'asar da kuke aikatawa." Su biyun suka haɗa baki suna roƙona suna cewa a yi maganar da nake so a yi. Na ce, "Gaskiya kun ci amanata, don haka ni ma sai na ɗau fansa." Na juya wajen Hajiya Zulfaha na ce, "Hajiya Zulfaha, kin ci min mata a matsayinki na maƙociyata, wanda kamata ya a ce ke ce mai faɗa mata in kin ga ta yi abin da ba daidai ba. Amma sai ga ke ce kan gaba wajen yin lalata da ita." Hajiya Zulfaha ta kuma kama kafata ta ce, "Ka yi haƙuri, kuskure ne, ba zan ƙara ba." Na ce, "Ki kuma yi, kin ji ko?" Sannan na juya kan matata Ikilima. "Ki kuma Ikilima, a matsayinki na matata, kike ba wa wata dorinki, ita ma tana baki nata, kina maɗigo. Wannan ba ƙaramin cin amana ba ce. Jiya da daddare bayar da ban yi da ke ba, ki bani dori na ci, amma ƙemimi kika hana ni, kika ce kin gaji. Kuma wasu lokutan haka kike min, wato wannan shine dalili? Ashe mu biyu kike raba wa dorinki, ni da Zulfa, ko da wasu ma ban sani ba. A'a, na rantse ba wata da nake yi da ita in ba Hajiya Zulfa ba." Na nuna su da hannu na ce, "Duk ku biyun kun ci amanata, ni ma sai na rama." Na kalla Hajiya Zulfa na ce, "Hajiya, yadda kika ce min mata yau din nan, ni ma sai na ci ki." Hajiya Zulfa ta zazzaro ido ta ce, "Amma idan kai haka baka." Na yi mata wata irin tsawa, "Yi min shiru." Na kalli Ikilima wadda ta fara yi min wani irin kallo na tuhuma na ce, "Ke kuma Hajiya Zulfa ta ci ki, ke ma kin ci ta, to ni ma zan ci ta. Ki ga mun yi balance kenan ko?"
Duk su biyun suka fara jayayya, ta nuna kin yarda da abin da na zo da shi. Ikrima ta nuna san bata yarda ba. Ita kuma Hajiya da yake babba ce sai ta fara tsara ni tana lallami na. Ka kai kanina ne. Wannan bai kamace ka ba. Hasali ma ka gani mata aure ce. Ni dai ban da wannan ka faɗi wani abin ko menene zan maka. Na girgiza kai na ce oho. Da kin san ke ni kaninki ne kike cinye min mata to ni ba kaninki bane. Sannan kuma kina cewa ki mata aure ce to ita Ikrima ba mata aure ba ce amma kike cinta. Bari in gaya miki ko matar liman na kama a haka sai na ɗau fansa. Ikrima za ta yi magana na ce kun ga na gaji da yawan maganganu. Magana ɗaya ce kawai bata kai biyu ba. Idan kun yarda idan ba ku yarda ba. Suka yi cirko sannan na ci gaba da magana amma fa yardar ku yarda ta rashin yardar ku ni ma rashin yarda ta. In kun ki to zan nuna abin da kuke aikatawa. Muka haɗa ido da Hajiya Zulfa har yanzu ina ɗan jin kunyarta. Tana tsaye zindir sai wata ‘yar siririyar sarƙar gwal da ke wuyanta. Kai tsaye na fara cire rigata sannan na kwance wandona. Akwai gajeren wando shi ma na cire shi na ci wanda ni ma in yi zigidir ni anko kenan ko. Sai Ikrima ta matso kusa da ni tana cewa wai ita gata in ce ta. Na ture ta gefe guda na ce to me kike tunani idan na ci ki kawai ki haƙura. Na riga da na gaya miki sai na rama. Sannan na nufa Hajiya Zulfa na kama hannunta na ce miki kace ko a'a. Bata ce komai ba kuma bata janye hannunta ba. Ni kuma tunda na ji laushin hannunta kamar a auduga sai na zarce na fara shashafa ta. Na kamo ta na haɗa ta da jikina. Na rungume ta ina shafa bayanta. Na yi ƙasa da hannuna kan duwawunta. Wai laushi kan ba a magana. Ga su manya-manya sun yi 2 da rabin na Ikrima. Daga nan na sake ta. Na dawo da hannuna kan zinduwa-zinduwan nononta wanda su ma girman su sun yi 2 da rabin na Ikrima. Na yi ta mulmula su. Hajiya tana tsaye shiru tana kallo na kawai ita na aiki. Na kalli Ikrima ta gefen ido naga ta haɗa rai tana harara ta. Baki na kafa akan nonon Hajiya Zulfa na fara tsotsa. Idan na tsotsi na dama sai in koma tsotsi na hagu. Hannuna kuma yana mulmula wanda bakin nawa baya kai. To fa a nan ne na Hajiya tana nishi sama-sama ta fara karɓar caji. Ni kuma sai na ƙara riƙe wuta. Na sha nono son raina sai na sa nuna na riƙo fuskarta na ɗau bakina na danna a bakinta na mata kiss. Na sa harshe na kamo harshenta. A'a abin mamaki sai na ji ita ma Hajiya Zulfa tana ƙara turo min nata harshen tana kamo na. Kawai ba sai na ta kamo hannun hagun dama na ba ta rungume ni ba. Gam ta riƙe ni ta ƙara wani mannewa a jikina tana shafa ni ina shafa ta kan gadonta muka koma. Da suka gama maɗigo muka koma da Ikrima. Muka faɗa ni da Hajiya muna rungume da juna muka yi birgin. Wani abin Ikrima ba ta taɓa yi min shi ba. Hajiya ta kama kan nonona da bakinta tana tsotsa ɗayan kuma tana ɗan jajja min da shi da yatsanta. Habawa a daɗi har tsakar kaina. A nan na fara fahimtar bambanci tsakanin tsohon hannu da sabon hannu. Hajiya Zulfa tsofaffin hannu ne. Ta san duk wani lago na ɗa namiji. Ba kamar Ikrima ba wata sabuwa ce. Sai a hankali bayan ta gama shamin nono dama da hagu sai ta kama lashe min jiki tana yi min wani iri tana nishi. Haka ta gangaro har wajen burata ta kama burata ta saka ta a baki. A'a Hajiya ya haka da kanki gaskiya ba fa zai yiwu ba. Kafin Ikrima ta ƙarasa magana na ce na rantse idan kika kuma magana sai na nuna wa mahaifinki wannan hoton. Ikrima ta ja bakinta ta yi shiru sannan ta ɗago kai na ce Hajiya ta ci gaba da abin da take. Hajiya ta kama burana ta tura a bakinta. Kan wannan mata akwai iya aiki wato idan ta tsotsa sai ta lasa daga ƙasan burar har sama sai kuma ta kama daidai wajen yankan kaciya ta dinga ɗan ciza a hankali da haƙoranta tana kuma goga haƙoranta a wajen. Hajiya da daɗi ci gaba na bar miki burata kyauta zan mutu. Hajiya da ta ga alamar zan kawo sai ta cire burata daga bakinta ta ɗan yi shiru na ce a'a ya kuma kika daina ci gaba mana. Idanta ya kaɗa ya yi ja da ka ganta ka san tana cikin tsananin sha'awa tana magana ƙasa muryarta na rawa. Ba ka ce ci na za ka yi ba shine karama abin da muka yi maka to na kana neman kawowa kuma idan ka kawo kaga ba za ka iya ci na ba. In kuwa ka ta faru an karya shar'in da muka yi yarjejeriya akai. Lallai Hajiya Zulfa ta kamu. Kafin magana sai Ikrima ta yi far ta ce haba Zulfa ya kike haka
idan ya kawo ba shi kenan bakin mota ba sai ya ciki ba. Sai na ce lalle ikilima wuyanki yayi kauri. Zulfaha ba kika ce ko Hajiyar baki sa ba? Sai na ce Hajiya ba komai, ki ci gaba da abin da kike yi. Gaskiya Hajiya ki iya wasan, kuma sharaɗin mu na cin duri yana nan. Ko na kawo sai na ciki wasan saboda sharaɗin mu yana nan. Hajiya Zulfaha ta ci gaba da yi min wasa da burana a cikin bakinta. Ikilima tana kallo. Duk sanda na ce da Ikilima tsotsi burata, idan ta fara sai ta ce wai kamar za ta yi amai, don haka sai ta daina. Sul haka na cika bakin Hajiya da Zulfaha da ruwa. Za ta zubar na hana ta. Kar ki so ma zubar min da mani, haɗiye shi. Ta haɗiye shi wani kuma ya gangaro ta gefen bakinta. Da Ikilima ta gana kawo sai ta ce tun da ka kawo sai ka kyale ta haka. Ko kallon ta ban yi ba, kwanciya Zulfaha ta rigingine ta ware kafafunta, hannayena na kama ɗayan can ɗaya wai masu laye suke da nama, jikinta sun a bar sha'awa a kwanci. Ga dudunan nata ya sha aski sai inda yake yana wani nasu, ya taɓa da ruwan sai gangarowa yake daga cikin farjinta yana zuba. Hajiya Zulfaha mata ce mai ni'ima da albarka tamkar damuna. Na sa bakina na fara lasar durinta, ina kama ɗan tsakan durin nata da leɓe na ina tsotsa, har wani ɗan ja nake yi ina tsotsa, har sai da na jawo ɗan tsakan sosai ya fito. Ya zamana ina jinsa sosai a bakina. Idan ruwan durin ta sassako sai in sa harshe na in tanɗe durin. Kafin wani lokaci Hajiya ta fara kyarma tana huci. Sai miƙe hannu take kamar tana so ta kamo wani abu. Bata kama komai ba sai zanin gado. Ta riƙe shi gam tana kyarma, tana ƙara turo min durinta. Ni kuma ina ta mata operation da baki. Wani abin mamaki da ban taɓa gani ba ko abu lufin da Hajiya ta yi shine durinta ne ya dinga tsartuwa yana feshi. Ni da farko na ɗauka fitsari ne, sai da na kula sannan na ga ashe ruwan daɗi ne. Mani ne kawai yake fitowa, wato idan ta feso shi ya yi sama har tsiri sai ta tartso shi har jikin bango. Jikin nata wani irin karkarwa kamar za ta suma. Tsorata ma nai na miƙe tsaye ina kallon ikon mahalicci. Ita ma Ikilima ta matso kusa da ni tana kallo. Ai kuma mu ankara ba sai ji mu kai wannan ruwa ya wanke mu ni da Ikilima. Ni kuma ganin wannan baiwa ta Hajiya Zulfaha ya sa na ƙara jin murata ta miƙe kamar ice. Hajiya na dawowa hayyacinta sai ta kalle ni ta ce sharaɗin mu ya cika ne. Ba amsa mata ba. Ikilima ta shiga magana. Ya kamata ku haƙura haka, ku bar ta tafi gida, kada fa a zo a samu matsala. Na ce kina da gaskiya Ikilima, za a iya shigowa a ganmu, saboda haka yanzu ki je ki mana gadi, kar ki bar kowa ya shigo gidan. Ki je falo ki ɗau kayan ki saka, kar ki fita tsirara. Sannan na kalla Hajiya na ce sharaɗin mu bai cika ba. Hajiya Zulfaha ta ce to me ake jira? Na san Hajiya duk da ɓarin ruwan da ta yi har yanzu tana buƙatar gora. Sai na zolaye ta, kin ji abin da Ikilima ta ce wai in haƙura haka. Ikilima ba da tafi gadi ba, tana nan tsaye. Hajiya ta kalli Ikilima, muryarta a sanyaye. Ai ba za a yi haka ba Ikilima, gaskiya tun da dai mun yi da sharaɗi bai kamata a ce an canja magana ba, kawai mu cika alƙawari. Bata ko jiya ta kalli Ikilima ba, ta ce zo ka yi. Ta koma ta kwanta, na haye kanta na lafta mata gora, na dinga sakuwa a kanta sai ihu take tana nishin daɗi. Na ce ta tashi ta min gogo. Bata ɓata lokaci ba ta min gogo. Na sanya na dinga caccakar ta da gorata. Muka canja salo. Na ɗau ƙafafunta na ɗora akan ƙafata, na ci gaba da an taya mata jela. A taƙaice mun yi salo kala-kala kuma sai da muka shafa tsawon awa ɗaya da wani abu muna yi. Hajiya Zulfaha 'yar baiwa ce, mace ce mai ni'imar gaske. Bayan gwagwarmayar da muka shafe sama da awa ɗaya sai azzakari na ya ƙara girma da tsawo a cikin doronta. Na ji ina taɓo wani abu mai mugun daɗi da har yau ban san menene ba. Aiko ita ma tana ji ina taɓo mata wannan abu sai ta fara zabura tana makyarketa. Da ike a lokacin ta sake yin min wani gogo. To wannan karan sai durina ya dinga feshi ta baya, ruwa har cibiya. Bata gama ba ni ma da tsilala mata ruwa har cikin mahaifarta. Har yau ina mamakin Hajiya Zulfaha. Sai ka ce inji a yayin jima'i, ga kyau ga ƙira ga ta farasar, uwa uba ga jureci kamar karya, ga ruwa kamar teku. Bayan mun gama muka kwanta muna ɗan huta sai Ikilima ta shigo. Sanye da kayanta a jiki, fuskarta a murtuke ta ce to Hajiya sai ki zo ki tafi gida, wata mai gidanki yana nan yana neman ki. Hajiya ta tashi. Ikilima ta ɗebo mata kayanta ta saka, kamar ba abin da ya faru. Kafin Hajiya ta tafi, na ce wai Hajiya menene sirrin wannan ni'imar taki? Ta yi dariya ta ce ai Ikilima ta fi ni ni'ima, sai ka tambaye ta. Sannan kuma kai ma menene sirrin taka ni'imar? Idan mun haɗu ka bani amsa. Kafin in ce wani abu Hajiya Zulfaha ta yi mana sallama ta fice.
Na kalli Ikilima na ce dole ma matar nan ta dinga juya mijinta saboda ba dai a magana. Harara ta Ikilima ta yi kiri-kiri a gabana ka ci mata aure ina hoton da ka ɗauka sai ka goge tun da buƙatar ka ta biya. Dariya ne na ce kin ga Hajiya Zulfaha ma mai daɗi ga daɗi ya saka ta manta da hoton baby. To masu sauraro ana na kawo ƙarshen wannan labari. Domin samun ƙa'idatar littattafanmu ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.